MG on the beat. Amanar so kuka yi wadace a fara babu kan so idan aka yi wadace nufina. Amanar dai guda ce idan ka rike haka ne nufina. Na gaska take guda ce da ta yi dace a cikin irina. Akwai kirabo da sa'a da ma dace a iya sanina. Maraba da ke nasiba amin tattakin zarci baki shigo da farin ciki babu daman man a cikin irina. Assalamu alaikum al'ummar manzon tsira, sakon aure dai ya shafi kowa, haka zani da ku ribarsa ne. Iyalan marigayi Alhaji Abubakar Shekarau da iyalan Alhaji Malam Musa ke farin cikin sanar da ku daurin auren 'ya'yansu Malam Imran Alhaji Lawali Eja tare da sayyadar amaryarsa a sayyada Nasiba Alhaji Ilyas Eja. Ga 'yan uwa mazauna kasar Saudiya muna farin cikin sanar da ku tare da goron gayyata. Ashe wake muke yi ku dau kalame ku riko takarda, ta inda zama ya wanzu ka dau makiyinka ka bashi sanda. Shine asalin kwarewa idan makiyinka ka bashi yarda. Tanan nazari na saku na warware sagar koko aure sunnar ma'aiki nasiba sai kirge mijinki. Ki bashi dukan kulawar ki imran jigo ne a gwanki. Dan babu kamar shi na tabbata daga yau shi ne mijinki. Ki bashi dukan kulawa ki gaskata dukkan martabarki. Ga waɗanda kuma suka shirya tsaf domin kashe kwayoyin kwarkwatar idanuwansu mun shirya tsaf, sannan mun tanadar muku har da gurin gasa kumba. Yauwa an zo gurin, garin masoyi dai baya nisa. Kada ku manta naku MD hikima ne, wato Muhammad Ahmad, biyu gidan ɗaya dace ne. Za a gabatar da wannan gangariyar gagarumin bikin ne a ƙasar Saudi Arabia a cikin garin Makka insha Allahu. Ashahar talata kullukum ma'azumin. التحيات لكم.